Fina-finan Indiya Hausa ba ƙaramin abu ba ne, amma ina da hanya mafi gajarta wadda za ka samu fina-finai. Hanya ta farko wato ita ce ka yi mun magana ta wannan namba da na ɗaura a ƙasa. Idan kan magana sai ka rubuta cewa kana son ka rika samun duk sabbin fina-finai. Wannan kaɗai zai sa ne saurin amsa maka saƙonka. Kuma ana biyan kuɗi ne domin a shiga wannan group ɗin. Wanda zan iya ce maka kuɗi ne ƙalilan wanda in ka biya shi kenan ka riga ka huta, ba za ka sake wata wahala ba. Duk wasu fina-finai wanda za mu saka ne za mu sake su ne ta hanyar da ta dace. Wanda zan iya cewa kamar da kuka sani sunana Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashe na ɓangaren fina-finai a arewacin Najeriya. Wanda zan iya cewa dukkan wanda ya sani a kafafen Vidmate, TikTok da sauransu ya san cewa ina yi ƙoƙari in tallata duk wasu fina-finai masu kyau kuma ingantattu nagartattu wanda za ku rika samu kuna kalla tare da iyalanku. Shin me kake jira da za ka ɓata lokacinka kana jira na ji an ce da sauransu? Wannan namba ita ce za ka yi mu magana ta kan WhatsApp domin ka ji yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ka shiga wannan group namu mai albarka, wato group ɗinmu na VIP India Hausa tare da ni Muhammad Abdul. Don haka group namu ya kunshi wato tsari na musamman. Muna da group akan WhatsApp, muna da kuma group akan Telegram. Wannan group shine zai taimaka maka ka rika samun duk sabbin fina-finai ko kuma ka mallaki duk sabbin fina-finai wa'anda baka gansu ba. Don haka kada ka ɓata lokaci akan Vidmate kana ta ɓata lokacinka, za ka iya ziyartar mu akan wannan namba ta WhatsApp domin ka ji yadda tsare-tsaren namu suke. Kamar yadda kuka sani dai wato ofishinmu yana kan Kano, wanda zan iya cewa dukkan wanda ya sani ya san cewa mukan fito mu tallata duk wasu fina-finai wanda aka ga kamfani ya fassara kuma sun yi kyau sosai, kuma mu tallata masu kallon mu kuma da sauraron mu. Wannan shine sabon YouTube channel nawa wanda za ku iya mana subscribing domin ku ji ƙarin bayani. Ni Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.